inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abubuwa an daɗe mu ana yi mana. Tsare masu tafiya zikiri ake tsarewa ana kashewa. Ba za mu yafe ba, ba za mu bari ba, ba za mu shiru ba. Za mu ɗauki dukkan matakan za a ɗauka wanda shari'a ta yarda da su. Jama'an musulmi muna kiran ba da haƙuri a shiru, kar a ce za a ɗauki hukunci a hannu. A yi haƙuri, muna bin gwamnati har za mu ga inda suka tsaya. To idan wanda suka tsaya ɗin bai mana ba, mu kuma sai mu shiga namu. Kamar malam me ake fatan ganin gwamnati ta yi a wannan al'amari? Na farko dai waɗanda aka kashe a biya diyansu, biyan iyalansu, a biya iyalansu diyansu. Na biyu kuma waɗanda aka kama sun yi wannan laifi a hukunta su yadda hukunci ya tabbatar. Su kuma waɗanda suka yi ciwo a ba su diyar ciwon da suka ji, kuma a ɗauki alkawari irin wannan abu an katse shi kenan, an datse shi kenan, ba zai ƙara faruwa ba. In ba haka ba, idan gwamnati ta ce ba za ta iya ba, ta bari mana waɗansu kama su yi. In ta ce ba za ta iya tsare mutane ba, ta bari waɗansu mutane su kama gwamnatin su yi. Amma hakika an ƙure mu, an ƙure mana bakin haƙurinmu. Mun faɗa a cikin ladama, har mun faɗa a cikin zafin jawabai irin wannan.